don kana so kai muryar budurwa ne haka muryar mace sai ka zo ka danna wannan bibin misali sai kawai ka zo ka danna wannan back. So yanzu bari ku ga mi voice ku ga yanda muryar za ta kasance. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Isma. So a yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda ake canza murya a WhatsApp. Misali kana son ka tura mu wani sako baka so ya gane kai ne, ko kuma kana so ka irin tsokana abokinka ko wani abu makamancin haka, kana so ka canza mai murya baka so ya gane kai ne kake mai magana. So zaka iya zuwa ka canza muryarka a WhatsApp, ka zaɓi muryar mace ko muryar namiji ko muryan yaro, duk wata dai murya da kake so ka zaɓa zaka iya zaɓa domin ka je ka mai magana kuma ba zai ma iya gane waye ba saboda an riga an canza murya. Dan ganin yadda zamu je mu nuna muku wannan bidiyon, ku biyo mu a ƙarshen bidiyon nan. So amma kafin in nuna muku ina buƙatar wa'inda ba samu sun danna mana subscribe a wannan YouTube ɗin tamu mai albarka ta HausaTv ba, su danna mana, sa'annan su danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zaka samu bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Sa'annan idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai lakin domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji cewa muna son yi muku bidiyo. Sa'annan ku taimaka ku yi mana sharing ɗin bidiyon nan domin ya yaɗin mu mutane da wasu amfana da kalan wannan bidiyon da muke kawo muku na wannan channel ɗin tamu mai albarka ta HausaTv. In ka shirya mu shiga cikin bidiyon. So kamar yadda muka ce za mu nuna muku yadda ka je ka canza muryarka a WhatsApp ba tare da an gane muryarka kai ke magana ba. Za ka iya zuwa ka sa muryar mace, muryar namiji, muryar yaro, muryar budurwa, duk dai wani murya da suka sa za ka iya zuwa ka sa. To kamar yadda muka ce za mu nuna muku, in za mu shiga WhatsApp ɗin mu kai tsaye sai mu shige shi kamar haka da kuke gani. In kana amfani da GB ne ma, to in kana amfani da normal WhatsApp ne, duk da wanda kake amfani da shi sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi sai ka je ka zaɓi wanda kake so ka yi wa wannan abun. Misali ga wannan misali shi muke so mu canza mu murya. So kai tsaye kawai za mu zo wannan gun ɗan saman nan ga wasu 'yan ɗigo-ɗigo guda uku sai mu danna su. So bayan mun danna su za ku ga gashi nan view contact, media, search mode, welfare for more, ga su nan dai duka sun nuno ma. Ya ka zo wannan da aka ce ma voice changer ɗin nan gashi nan sai kawai ka danna shi voice changer kai tsaye. Kana zuwa zai nuno ma muryoyi wa'inda suka sassa wanda za ka iya amfani da su. Ga nan robot, baby, ga su nan dai duka sai ka zaɓi wanda kake so. Don kana so kai muryar budurwa ne haka muryar mace sai ka zo ka danna wannan bibin misali sai kawai ka zo ka danna wannan back. So yanzu bari ku ga mi voice ku ga yanda muryar za ta kasance. So yanzu bari ku ga yanda muryar za ta kasance. So kun ji yanda muryar ta kasance. So yanzu duk wanda kake so ka zaɓa za ka iya zuwa misali, duk ga su nan kala-kala sai wanda ka zaɓa. Ga su nan duka, ga na robot nan duka gashi nan, ga slow motion nan gashi nan duka dai, ga irin in kana so ma kai magana da sauri-sauri ga fast nan duka dai wanda kake so. To wannan duka shine ƙarshen bidiyon namu, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon. To barkanmu da dawa, duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka yi wannan, da fatan kai ma za ka yi domin ka burge abokananka ko kai tsokana wani abokinka. Duka wannan shine ƙarshen bidiyon. Anan nake ce muku wassalamu alaikum, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon.